Kai kuna ina da ma ita gaskiya ko ba riga ba wando sai an faɗe ta sarkin waka. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ka san munafuncin da ya kawo ni? Akan wakar wannan yaron Bilal da saki. Wannan shine sanin hali rage aiki Hadiza gaban ke ma me kace matsala nake? Ƙarya da munafunci. Wannan gaskiya ne amma na tuba sarki ya kira ni ya da mun kunne jama'a duk ku fito. Da ai ga kunan kun fito. Sarki musuwa. Masala. To ai hasadan ma gashi nan an yi mai tazo mai taki to yanzu me kamata mu yi? Ku dau dutse ku buga kan ku haɗu ku mutu. Ai sai dai su mutu ni dai banda ni ka manta ka kira ni ka bani shawara kyauta kuma na dauka mai amfani hasadas. Shine abin da yake faruwa yanzu. Wannan gaskiya ne amma waka ta yi su mutane sun fi kallon miliyan 2 da ya karba. Insha Allah miliyan 2 ma zai karbe ta zan bashi yazo zan bashi. Yanzu wannan sako ya rage zaka aika wa jama'a akan wannan waka sarki. Wannan wakar wallahi ba ita ce wakar da na masa ba. Allahu akbar. Ban san ita zai saki ba. Tun farko Allah ya riga da ya rubuta. Amma duk da haka yaron ya burge ka. Ya burge ni kwarai da gaske. Allahu akbar. Lalle wannan yaro yana son aljanna. Yawwa dan gari, shi yasa nake ƙara son ka. Ashe ba ka manta lissafi.